rike miki Allah dan kai karanka dadi Allah ya yi wa mu da gida sarkin dawa samu kaka ƙara min irin wannan magana dan ba kai kana shi so mu buɗa da Allah to sarkin gutsuru tsoma da kai ba za ki wata alkhairi ba kullun sai mugun alkaba'i bakin ke sari dan yanka shi ka dalla hanne ya magana kuna da wani inji ke ya maganar mu shi kaka turnuku faɗin iblisai albishirin kuma abota kallon fina-finan Hausa Nasara TV Plus tare da Arewa FKD TV sun kawo muku wani ƙayataccen fim mai suna Bakin Daji sun sadaukar da rayuwarsu sun kuma sadaukar da farin cikinsu domin biyan buƙatar kansu soyayya gami da neman tabarrakin mulki ya sanya mazansu da matansu shiga dajin da a tarihi ba a san farkonsa ba bare kuma ƙarshensa Bakin Daji jarumai shirin Adam Jita Khalid Sani, Saifullahi H. Makoli, Samina Ahmad, Annur So, Nusaiba Kawo, Adam Jogana, Bilkisu Rimin Kebe, Fatima Gombe, Yusuf Salentos, Zainab Braita, Hauwa Kujama, Amina Abdulkadir, Khadija Ya Usharada, Ikrama A. Lawan, Musbahu Adangani, Tsara Labari, Ɗayyabu Sani Kawo, Shiryawa, Samini M. Shehu, Bada Umarni, Sa'ada Hassan Kyankai, Bakin Daji.